Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka nuna muku wata sabuwar hanya wacce zaka koyi turanci a cikin sauƙi. Yau kuma insha Allahu za mu nuna muku wata hanya wacce zaka samu kyautar data kullum a koyaushe a layinka na MTN ko Zen. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka duba description ɗin wannan bidiyo domin ɗauko wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko shi sai ka shige shi kamar haka. Wannan ita ce fuskar application ɗin, sai ka shige shi kamar haka. Gashi nan zai nuno maka fuskar shi kamar haka, sai ka taɓa allow, sai ka taɓa direct SSH. Bayan ka taɓa zai nuno maka waje kamar haka, yana nuno maka sai ka zaɓi layin da kake son yin amfani da shi. Idan Airtel ne sai ka zaɓa, in MTN ne sai ka zaɓa, in kuma na mobile ne ma sai ka zaɓa. To mu yanzu za mu yi amfani layin Airtel, sai mu zaɓa. Gashi nan zaka ga suna ɗan sako talla haka na bidiyo ko kuma na wani abin da ba, za ka iya yin cancel. Sannan sai ka dawo kai selecting ɗin network ɗin da za ka yi amfani da shi. Mu yanzu bara mu zaɓi Airtel 500 MB per day. Yanzu gashi nan mun zaɓe shi, gashi nan sai ka zo ka taɓa start. Kana taɓa start kamar haka za ka ga yana yin running sannan kuma sai ya yi connecting. Bayan ya yi connecting za ka ga wani ɗan mukulli a saman wayarka, za ka gan shi a can saman wayarka. Idan kuka duba nan za ku gani EC tunnel for using waye da sauransu VPN connected. To ta wannan hanya ce za ka inga samun kyautar data kullum a cikin layinka na MTN ko kuma layin Airtel. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, sannan kuma idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.